Hello guys, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Idan wannan ne farkon zuwanka, ina roƙonka da ka danna mun subscribe, ka danna mun like, ka share wannan bidiyon. Na gode. A yau na zo ne nuna muku wani abu a cikin WhatsApp mai matuƙar amfani. Wannan abin da zan nuna muku zai ba ku dama ku tura ma wani ko wata location ɗinka, ko kuma ka ba ta dama ta bibiyar location ɗinka na wasu awanni. Misali, yanzu nan mun shiga cikin WhatsApp namu, sai mu shiga haka. Ina so mu tura mu wannan location namu, sai mu kamar za mu chat haka nan gurin. Mun danna ga location nan, sai mu shiga. Muna shiga location nan, mun ba da dama, ban kunna location nan ba, gashi mun ba da dama a wannan bibiyi location nan, amma yau akwai ɗan matsalar network. Bari ya ɗan kawo ɗan yaƙuri. Yau gashi nan ya nuna, sai mu tura mai, gashi nan mun tura mai. Mun tura mai location namu kenan, amma akwai ɗan wani setting da za ka iya ma location naka. Za ka iya zaɓa gashi nan, awa ɗaya kake so ya bi ka, ko awa 8 ko minti 15. Duk wani irin minti kake so mutum ya yi yana bibiyan location inda kake present, shine wannan. Idan ka zaɓa minti 15 ne, awa ɗaya ne, waye, sai ka tura wa mutum lafiya lau. Kana tura mai gashi nan start sharing, gashi nan in stop za ka sato. Na gode da lokacinka. Ina roƙonka da ka danna mun like a wannan bidiyon, domin liking yana ƙara wa bidiyo inganci da zagayawa ko ina da ko ina. Kuma ina roƙonka da ka danna yan uwa, ka yi sharing domin su ma yan uwa su samu su amfana da wannan hanya wannan hanyar za ta taimaki mutane da yawa. Na gode.